shaida wani ya samu kashe suna shayarwa Allah ka ba ku ban abin ciyarwa ta hanyar halas manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ta ba mu barka ka ba mu ilimin barka shiga da Muhammad madaidaiciya da muka yi Muhammad sallallahu alaihi wasallam يا ذو الجلال والإكرام سبحان ربك وسلام على المرسلين الحمد لله. الفاتحة. صلاة على النبي قوم. صلاة على النبي قوم. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Fatiha. Salatu annabi goma. Salatu annabi goma. Fatiha. Alhamdulillah. Daga an raɗa suna yarinya Halimatu Su'adiyya. Masha Allah. Ai masha Allah. Ga angon karni nan da kanshi yana rarraban wato ainihin kayan abinci. Wannan shine Malam Awwal Yaqini angon karni. Yawwa ga yan uwa da abokan arzika na an tara yi cincirundo wajen tare da suna na Malam Awwal Yaqini. Yawwa wannan shine Sadiq B Zango, shi ma ya halarci wannan taro.
Allah ya kara mutum abokin ka aure. ga ruwa can mai bukatar ce wata ga can musa an tashi tare raɗa suna na malam Awwal Yaqini ga daukacin jama'a nan ana kokomawa inda aka fito. Allah shi raya Halimatu Sa'adiyya. To alhamdulillah ina gode wa Allah madaukakin sarki kowa mai komai da yadda ya so a lokacin da ya so ko ban gaya maka ba idan ka kalle ni ka san cewa ina cikin farin ciki da nishadi da annashuwa kasancewa da Allah madaukakin sarki ya gwada mu wannan rana na samu ƙaruwar da Allah ya bani so tsakanin da Allah ina gode wa Allah da gaske ina kuma roƙon Allah madaukakin sarki ya sanya wannan jariri albarka kuma ya raya ta rayuwar addinin musulunci kuma da sauran ƴan uwan ke sanya musu albarka ya ba su da arziki mai yawa mai albarka a duniya da lahira sannan shi kansa aminin na malam Awwal Yaqini ina roƙon Allah madaukakin sarki ya ƙara masa jaririya Allah ya yadda za ta kula da al'ummar da suke da wannan su bi ahalin layi Allah madaukakin sarki ya mai da ku lafiya amma ku hakuri ba ina nufin dauke irin wancan ba a'a na kallo a kalla yawa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kun abun nan to alhamdulillah kun ji tattaunawa mu da honorable Jibrin sanyi wanda muke sa ran Allah ya dora shi ga wannan kujera da yake nema alfarma Annabi Muhammad. Allah ya ba mu sa'a sai kun ji mu kuma dauke da wani sako na gaba. Ya haƙuri da mu. Alhamdulillah. Muna so mu ji ainihin farin cikin da ka samu daga da wannan halartar suna da kai na malam Awwal Yaqini a daidai wannan rana da muke yi ta Alhamis. Alhamdulillah kuma Allah godiya subhanahu wa ta'ala da ya rana na samun wani yare da aka yi safiya na yi babban farin ciki a matsayina na baba malam Awwal. Mahaifin shi aminina ne kwarai tun yana raye kuma har da shi Allah ya shi rayuwar shi muna tare da kannan shi da mahaifiyar shi malam Aliyu muna tare da su baki da yana da Allah godiya wannan farin ciki girmama ni ya ci gaba da yi da sauran ɗan uwan shi wani ba karamin farin ciki ba gare ni kuma wanda ya nuna ma Allah godiya ko mana farin ciki Allah samu wani yarinya albarka ba shi albarka mai sunan mai neman haka bai samu ba Allah ka bashi Allah kuma ya ba uban lafiya shayarwa ya kare daga sharrin
wani zafi ba uban abinci da wata hanyar halas kuma dukkan waɗanda suka zo wannan suna na nesa da kusa muna farin ciki muna godiya Allah ya kai mu wannan lafiya kuma ƙara haɗa zukatan mu da shugaban Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu kun ji tattaunawa mu da ubanmu kuma malamin mu a daidai wannan wuri na raɗin suna. Ubangiji Allah ya mai da kowa gida lafiya, mu ma muna taya farin ciki da samun wannan biya Halimatu Sa'adiya. To malam mun gode, a saka lafiya, Allah ya tsare. Hakuri da mu kuma yana yi, ai a haka za a yi, dama haka yake zuwa aikin a ya kasuwa, ya rayuwa kuma ya saki, ya harkoki. Dogo mai gyaran tsohon mashina. To dogo mai gyaran tsohon mashina ya gari ya yi. Alhamdulillah. Abokin Alhaji Bello. To alhamdulillah. Wannan haka ya gudu. Assalamu alaikum. Baba ina kwana? Tashi lafiya ya yi. Alhamdulillah. To muna so mu ji matsayin wannan diya a wurinka da ka zo raɗin sunanta tare da ƙarin jawabi da kuma fatan alkhairi na addu'a gare mu da su gaba ɗaya insha Allah. Wannan yarinya da aka samu jikata ce, don ni ƙanin mahaifin mahaifinta ne. Ƙwarai jika ce. Kaga jika ce. Allah ya kawo masa sabon amarya ne. Kai alhamdulillah shar wannan sai. Lafiya da wani shi yasa kaga na yi wanki na buga da saboda ina matukan farin ciki na sami sabon amarya. Allah ya raya ta. Allah ya yi bata. Kuma ana fata Allah ya bada yin da za a yi. Sai dan jan hankali da kira ga Remu da kuma iyayen yarinyar gaba ɗaya. Ina nake kira Allah ya sa duk kufa wajen neman halal, sannan kuma su kuma iyaye mata su kula da reno da kyau, musamman yanzu lokacin sanyi ne, a kula da yara musamman in za su fito waje ana sanyi, a barin yara suna fitowa ba hula ba takalmi, da kulawa da su don za a masa wanka ya kasance an saka sosai saboda sanyi. Fatan Allah ya sa mu ɗauki wannan sanyi lafiya. Barka da sallallahu kuma masu wannan aiki Allah ya taimaka. Alhamdulillah kun ji yadda muka tattauna da baba da shawarwarin shi ga iyaye da yan uwa baki ɗaya, da fatan za mu yi amfani da wannan shawara. Allah ya sa mu dace. Barkamu da warhaka. To mun gode baba. To assalamu alaikum baba, ina kwana ina gajiya ya aiki. To za mu so mu ji sunanka da matsayinka a wurin wannan jaririya da aka samu Halimatu Sa'adiya, tare da nuna farin cikinka da kuma fatan alkhairi na addu'a da iyayensu zuwa mu gaba daya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Ahmad Tijjani. Ni kanin mahaifin baban yarinyar nan ne. Ban dai san sunan dai da aka naɗa mata ba. To masha Allah sunan mahaifiyar mu kenan. Alhamdulillah, Allah kuma ya bata tabarakallah sunan. Amin. Allah kuma ya bata ya raya ta kan ya Allahumma ya lafidatul Islam. Amin. Allah kuma ya raya ta kan soyayyar sai da gara da ziyarta gaba ɗaya. Amin. Muna fata haka insha Allah, kuma Allah ya sa shirayya ce, Allah ya sa kuma wata addinin musulunci da alfahari da ita nan gaba. Amin. Dukkanin musulmi Allah kuma kare ta daga dukkan sharrin zamaninta, ya kare ta daga dukkan sharrin shaidanu na mutane da aljanu daga makiyanta. Ina farin ciki da samun wannan karuwa da aka yi. Lallai tabbas ta daidai lokacin da ake bukatanta a gidan, musamman kasancewa ita ce ta biyu a cikin mata, ‘ya'ya mata a gidan. Masha Allah, Allah kuma ya raya ya ɗaya ba mana ya shirya mana, mu kuma zariyar da muka samu Allah ya raya mana. Da kuma ina fata kuma Allah ya ba iyayen ƙarfin gwiwan tarbiyyantar da su da karantar da su, domin duk mutum da ya samu karuwa yana fatan
yaran shi su yi karatu sosai har ya zama karatun ya zama albon alfahari ga al'umma ba ma ga iyayen ba gaba ɗaya. Wanda fatan haka muna roƙon Allah ta'ala ya sa ta cikin masoya annabi da iyalan gidansa gaba ɗaya, kuma mu ma Allah ya raya namu ya shirya mana ya kuma sa zuriyar mu su zama cikin masoya annabi da iyalan gidansa gaba ɗaya. Sallallahu alaihi wa sallam. Alhamdulillah mun gode. Kun ji tattaunawa mu da baba, da fatan alkhairi shi da kuma addu'o'i, da fatan Allah ya amsa. Wanda suka zo wannan wurin raɗin suna kuma Allah ya mai da su gida lafiya na nesa da kusa gaba ɗaya. Barkanmu da warhaka. Sunana Adamu. Ita kuma wannan abin haihuwa da aka haifa ni abokina ne. Shi uban yarinya na uban Halimatu Sa'adiya. Ba komai za mu ce dai Allah ta'ala ya raya ta ya ɗayyana ta. Allah ya sa wa mubaraka ce aka samu. Allah ya ba uwa lafiya. Kuma ba Allah ya ƙaro arziki. Allah ta'ala ya taimake mu ya tausaya mana don matsayin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya ɗayyaba ta, Allah ya raya ta. Illa ya kiran da zamu yi kenan. Allah ta'ala ya ɗayyaba ta, Allah ya raya ta. Allah ta'ala ya kawo ya ƙaro mu uba arziki, uwa kuma Allah ya ba ta lafiyar shayarwa. Allah ya ɗayyaba, Allah ya raya abin da an kasa. Alhamdulillah. Na kwana ina gajiya ya aiki. Muna so mu ji sunanka da kuma matsayin wannan yarinya da aka haifa a wurinka tare da fatan alheri. Me sunan malamin Salamu alaikum. Wannan yarinyar da aka yaba Halimatu Sa'adiya matsayi ya tace saboda Malam Awwal amini na ne kuma babban makocina ne wanda muna tare da shi kullum a wurin masana'anta. Wannan yarinya ta zama ƴata, Allah shi raya ta, Allah ya sanya alheri, Allah sa kuma ta zama abokin, Allah kuma ka tabbatar da ita akan dukkan abubuwa na alheri da ka tare ya Allah ta'ala. Kun ji sako daga bakin baban wannan yarinya da aka haifa Halimatu Sa'adiya. Ya fatan alkhairi da fatan kowa zai koma gida lafiya. An yi raɗin suna lafiya kuma gashi an tashi lafiya. Allah ya ɗayyaba ta ya raya. Za mu so mu ji sunanka tare da matsayin wannan ɗiya da aka haifa Halimatu Sa'adiya wanda ka zo raɗin sunanta a cikin wannan sanyi na marka-marka a daidai wannan lokaci tare da fatan alkhairinka. أعوذ بالله السميع العليم اللهم صل على محمد وآله الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله. sunana Tanimu Zakariya ko kuma ka ce mun gamban Hassana da suna sunana ne. Alhamdulillah. Na matuƙar farin ciki da murna Yawwa. dangane da wannan Halimatu Sa'adiya. Mahaifinta abokina ne, ko kuma in ce bugu da ƙari amini nan ya wuce kasan da ke akwai aboki akwai sadiki akwai sahabi akwai rafiki akwai zamili ga ran da yake shi amini ne. Yanzu dai kai uban yan na gaske. To wani irin farin ciki ka ji da kuma fatan alheri da za ka yi waɗanda suka fito cikin wannan sanyi na kamar daura za ta wuce suka halarci wannan raɗin su. Farin ciki na ya wuce ƙara baki sai dai Allah sai ni da Allah muka san yawan shi a gane kuma jinjina da godiya ga ɗumbin al'umman da suka halarto duk wannan sanyi mai kama da jaura ta wuce. aka daure aka zo aka taya murna da addu'an
sanya wannan suna, to mun gode. Allah ya kai kowa gida lafiya kuma ya saka mu kowa da alkhairi. To kun ji sako daga bakin Malam Tanimu wanda yake matsayin uban ɗaya yi wata Sadiya da aka zo raɗin suna. An yi raɗin suna lafiya kuma an tashi lafiya, muna ma kowa fata alkhairi da fatan kowa zai koma gida lafiya. To mun gode Malam Tanimu. Ni ma na gode muku masu yawwa. Ina so mu ji menene sunan ka kuma yaya wannan ya da aka samu a wata Sadiya take a matsayinka. Wanda daga wannan wadannan suna cikin sanyi da aka ce wasu sun zo makale ma ba su gane gidan ba saboda ni da shi. farko na Mustapha Sisi na zo raɗin sunan yariya Allah ya ba mun yi farin ciki da mun yi murna da ya shi don haka mana awon farko kuma amini ne kuma abokina ne bayan mun yi murna mun yi farin ciki da samun shi alhamdulillah wannan farin ciki da ka nuna ya nuna dai ɗaya tana matsayin yanci a wurin wanda fatan alkhairi za ka yi ga iyayen yarinya da kuma da suka samu halartar wannan suna baki da farko dai muna son mu ce ita dai uwa da ta yi kokari Allah ya taimake ta haifi lafiya muna mata barka sannan Allah kuma ta da kula da ita sannan na biyu duk wani wanda ya zama da sunan nan muna fatan Allah ubangiji ya kai shi lafiya bayan lafiya Allah ubangiji ya kai shi lafiya da kuma ba shi ikon komawa gida lafiya gaskiya don sanyi an sha sanyi to uban amarya yanzu dai an yi taron suna lafiya kuma an tashi akwai kira da za ka yi zuwa ga iyayen yarinya ko kuma su yara? to kira da za mu yi da iyayen yara ko ce su kansu yara na farko yara ana ɗawainiya da su daga farkon haihuwarsu zuwa rayuwarsu don Allah da annabi su girmama iyayensu su dinga bi al'amuransu da sauransu a dai fahimci abin da yake nufi da Allah da annabi iyaye yara su kula su dinga bin iyayensu shi ne abin da ci to masu kallon mu da sauraron mu kun ji saƙuna daga bakin wanda yake matsayin kuma amarya a wannan Malam Mustapha fatan alherin sun Allah ya bai da kowa gidansa lafiya tare raɗa da suna Halimatu Sadiya ma ƴar Malam Awwal Yakina an yi lafiya shuya magana sanyi kuma a magana sanyi fa ana fafata shi don wasu ma gaba ɗaya sun ma ki zuwa ne saboda sanyi wasu kuma abin da ya sa ba su ruwa zalace ne to yanzu ka ga kai gashi ka ce da sanyi ko mun shaida amma ba rawani ba katuwar riga sanyi ba takunkumi ko safa hannu da makamantar irin ta ina ka biyo kai wani ya ce har ya buge ma a kafa ne san ya buge mu saboda tsaba sanyi da ake gaskiya yanayin jikin wasu da yawa yana ɗaukar sanyi sosai mutum ya ji ya rasa yadda zai sa kai akasari masu manyan jiki ba su cika yin sanyi sosai shi ne gaskiyar lawani akwai kira da za ka yi zuwa ga wannan abokin kamar yarinya ko kai ta kammala gaba kiran da zan yi ga shi uban yarinya Allah ubangiji ya ba shi ikon tufatar da su da ce da su shi ne kawai alhamdulillah akwai kuma fata alheri da za ka yi wa mai daukan bidiyon ka ne yanzu haka ko kuwa shi bizan muna mai fata alheri da ke muna mai fata alheri masha Allah ya san da dace kun ji sako daga Mustapha uban yarinya Halimatu Sadiya diyar Malam Awwal ya yi fata alkhairi Allah ya maida kowa gidansa lafiya gaba daya to assalamu alaikum an gwagwani ka sha buɗa da kaishi barka da warhaka da safiya duk da ana dubi da yadda ake markan sanyin nan kamar wuri ba zai cika ba amma wuri ya cika takin wani irin farin ciki zaka nuna ga yadda mutane suka haɗe kan jauran nan suka fito gaba ɗaya suka bayyana wurin raɗin sunan ƴarka da Allah ya baka kyauta ɗaya daga Allah Halimatu Sadiya me zaka iya faɗi ga wannan murna da farko dai wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh muna matukar farin ciki da godiya ga Allah da ya nuna mana wannan rana
ta sunan wannan yarinya tawa Halimatu Sadiya. Sannan kuma mutane da suka halarci wajen wannan ainihin sha'ani muna mu kowa fatan alkhairi, kuma wannan ya nuna zaman mu da mutane lafiya yayi. Kaga duk da wannan sanyin da ake, mutane sun yi iya bakin kokarin su sun halarci wannan taron raɗin suna. Ina godiya ga Allah. Alhamdulillah. Sannan wani irin fatan alkhairi ka tura zuwa ga mutanen da suka halasta din suka tafi da kira ga iyayen yara kuma ƙanana da sauransu da mu yara? Kamar ya ban fahimci tambayar da kake yi ba. Fatan alheri zuwa ga komawa gidan baki lafiya. To kira kuma ga iyayen yara da kuma yara. Kamar yaya? Wannan za ka yi ne a ɗan takaitaccen wa'azantarwa na yadda yara za su yi ma iyayensu da kuma yadda iyaye kamata su yi ma yayansu. To alhamdulillah, da yake ka san Hausar ta zama na zamani. Wani lokaci gashi maganar da Hausa ne amma sai ku ci kurkuɗa ta ba ku yi ta yadda ya kamata ba. To alhamdulillah, shi dai duk wanda Allah ya ba haihuwa to amana ce aka bashi. Shi wakili ne na wa'innan yara ko da yake mahaifinsu. Duk tarbiyyar da take kanka wanda Allah ya dora ma to kai iya bakin gwargwadon ikonka na ganin ka sauke wannan nauyi. Saboda idan aka samu akasin haka to lallai mu sani duk wanda ya sage geduwa da tarbiyyar yaran shi to Allah zai tambaye shi. Yawa su amana ne, kiwo ne aka ba mu makiyaya ne. Ko da ka haifi yaro bai kamata a ce kai sage geduwan kashi da shi ba, kai sage geduwa wajen tarbiyyar shi, tufafin shi, lafiyar shi, ilimin shi. Duk iya gwargwadon iko naka wanda Allah ya baka kai akan su samu wa'annan abubuwa, ma'ana tarbiyya, ilimi da kuma sanin ya kamata. Shiryatarwa wannan na Allah ne, dukkan muna roƙon Allah shiryatar mana da yara, saboda shiryan su ba yana hannun mu bane, yana hannun Allah ne. Iyaka dai mu iya gwargwadon iyayenmu wajen tarbiyyantar da su. Wannan shine kirana ga dukkan iyayen yara. Alhamdulillah, kun ji tattauna mu da uban yarinya Halimatu Sadiya tare da fatan alkhairi shi zuwa ga bakin da suka zo na nesa da na kusa. Da fatan Allah ya mai da kowa gida lafiya, kuma iyaye da fatan za su ji wannan kira kuma ya amfani da shi. Da fatan Allah ya ba su ikon rikawa gaba ɗaya, su kuma yaran Allah ya ba su ikon yin biyayya da kiyaye dokokin Allah da iyaye insha Allah. Allah ya ba mu nasara da sa'a da rabu mai amfani kuma ya sa mu ga wucewa wannan sanyi lafiya insha Allah. Barkamu da